ya mata ne ma area a wani shege wallahi sai ni su goje suna can wuraren nan ga area nan shiru an ci kamar an yaƙi kamar an yaƙin badar to ni nan muna here a mutu wallahi ko wani jami'i ya zo to wata mutuwa shi ne yanzu wallahi ina nan ai mu da tuba fan ka je kasan Lagos kasan garin Lagos mun ci zarafin tsoji mun ci zarafin tsaji abu da Allah ta yi wannan yana nan kenan ina nan mana kai ni ba wannan ya kawo ni ba kawai na zo ne mai magana kuɗaɗe na ka gane wa'annan kifaye rijiya sun je duka sun yama man gan ina dukansu sun kama man yara ka gane kai baka ji kunya ba kunyan kana sareren kato to bari ga mu harkar medicine ba ta son tsoro in tun farko za ka yi kawai ka cire wani tsoron wani ɗan namiji wanda mace ta duka ta yawa kai ba mace ta yawa ba kai ina in je ka haka ne ni ba wani ba macen da ta yi ka ta yi kawai kamar kuɗi na in juya islamiya ma zan te gida zan te kawai kai in kuma ba ka da su ina iya bari in ka samu ka je gida ka ba me kake san ga musu ne ka komi ko mami za ka ce man ina ai mu da mura dan bara uban nan sai ta Allah ta yi wallahi muna nan wuraren ba dare ba rana wallahi ba ruwa ba sanyi ba mema ka tura su dan barau ƙarya ne wallahi wannan kirtin na gaya ma yadda abu ga a saki wallahi ina kai a da tambayi ɗayan mu ni da nake iskancin ma bai digiri da digiri da kai Nauni. Kifaye. kifaye na Ka bari kawai. Wa. Zuwa yaushe. ai ya gida Lahalo. yawwa Ai ina lahiya take. yawwa Ka ta da ni ka je ina ta faman kira ki. ni ba ko ne a tanan lai Ta. wallahi abin da ke faruwa abokanai na rage gani yan gefe yan layin mu sai kaga suna wani abu suna juyawa suna hawan sama suna fadowa suna ta wasu abubuwa to ni shi ke Wani ya gare su. wallahi ina ganin ana ba su irin wani abu na kwalba Ta. da wani farin abu suna sha Ta. sai an gani abu yana burge ni suna sliding suna wani haka wallahi tallahi shine suka kwatanta mu anan suka ce in nazo caji za a mun yanzu yake a kan tara ni mu gani Ya roman kaza. wallahi Wato shi ne wannan abin da suke. in ka ji ai za ka suna ta smiling ko? wallahi Suna ta nan. wani ma sai ya tsalle ya faɗo ƙasa wallahi kamar dan bode wallahi ka zo gidan. Wallahi ka zo gidan. Ai kamar ina ai wannan ya je jikinka. dan Allah Ka zo gidan. Shege ce wannan. Kai. Ka san wannan? wannan ai mulka ne ce wannan wallahi mulka ne Yaro kenan. Egungun be careful, na express you dey go. Egungun be careful, na express you dey go. Egungun be careful, na express you dey go. Motor go jam me. E don happen, I don tell am. E don happen, I don tell am. Motor don jam am, I don tell am. E don happen, I don tell am. E don happen, I don tell am. E don happen, I don tell am. The earlier we realize this, Yawwa. an gama Ai an gama nan. to Wannan ta kanka bai dokata. Fara dai wannan ka san ko dalibi da aka yi makaranta. Daga ABCD ake fara. sosai ba wallahi Daga ABCD kai ma nan za a fara. Wannan shayye ce ai na an je bosu abuwa farare wallahi ba mun kan da ta ba. Kan ce amma kuma ba ta irin yaran da ake bago daga sani. na gani Dan haka yanzu ka kwantar da hankalinka. na kwantar Ba da sauke ka ji ka dun ba. What? Ko yaushe kanka dum. wallahi Ina kake? gani Muga wannan ko da ke wannan ai kai so mun taɓa ne amma yanzu wanda ka gane ita za ka fara za mu ga
kai Kai. kana ina ta yi yau ni wannan ana saba sha inda sabon na ai ruwan sha na ne dare da rana ka gani a shi na to yawwa ba duka ba kai to haka kai tashin farko kenan wallahi lai wannan abu yayi wallahi yayi ai ka kwantar da hankalin to sai mabuwa ai idan akwai wannan za mu lafiya kuwa ba za a dinga faɗa ba ina wannan ban ma kallon ruwan sha abin da kawai ko gida aka ba abinci banci kawai wannan abin da wannan wannan sai a ce me wannan ce a ai sirrin kawai ka gane ba ka sha wannan ruwan ba bari a baka wannan yanzu haka ita ma ka dan tasa ai ka kwantar da hankalinka ba matsala yawa kamar kai ba koya mutu ne insha Allah yawa dan maga bari a ballan ma ka dan a shi wannan shi ma Aisha kura ta kura what yanzu ake dune babu kura yanzu kuma sai in jira in dai kanka mai doka ne nan zan gani in ko ba mai doka bane to wallahi Allah zai soki ya kuni If you never suffer, you no go feel relate. I will be. kai da ba Allah kai wallahi kai da jikin nan kama su ka zo lafiya lau kalau tun da ana buga can baya can ka ji ana buga muri can mutai can ka ji ana buga can mutai wallahi mutai ni mutai ka zo tun da raga da ka a ta ba wai wai ba ka dawo a bata can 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 mutai Allah If you never suffer, you no go abin da ka ba shi I will be for the lungu. Me I just a give. Kuliki taka, kuliki taka,